الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. من أتكلم تفسير رد الأذهان إلى معاني القرآن الشيخ أبو بكر محمود قمي رحمه الله جزء إلى شاهنا 23 muna kuma suratul baqara sura ta 2 aya ta 113 waqatil yahud أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. نعم الله مدوكين سركي يتشي وقالت اليهود يهودا سنتي ليست النصارى على شيء نصارى باسو بس كومي يوتد وان اكي ايهن abin mutaddin wanda ake kulawa bihi da shi wa kafarar bi isa don sun kafircin isa alayhi salam. wa qalat nasara su kuma nasara kiristoci sun kace lastar yahudu ala shay'in yahuda ba su bisa komi mutaddin bihi wanda ake kulawa da shi wa kafaru bi musa don sun kafirce mu musa. wahum su dukkan bangaroren guda biyu da yahudu da nasara ya talunar kitab ga su kuma alhali suna karanta littafi wannan wawul hali ne alhali suna karanta littafi wanda Allah ya sauka musu almunazzal alaihim wanda aka saukar gare su alhali kuma fi kitabil yahudi tasdiqu isa wa fi kitabil nasara tasdiqu musa. a cikin littafin yahudawa akwai tabbacin gaskata isa alaihi salam, a cikin littafin nasara akwai tabbacin wato akwai gaskata musa alaihi salam. don haka kowane su ya ba littafi ne don da kowa na rikin littafi ne da Allah saukar da shi da ya gaskata wani shi yasa ma suka kafirce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sun canza da ba su canza ba kowa zai yadda da kowa. su yahudawa su yadda da akwai annabi isa tahe akwai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarshen annabawa su imani da su. kiristoci su yadda da musa alaihi salam ya wuce kuma manzon Allah na tahe bisa ga bisharar da annabi isa yayi alaihi salam. amma da yake sun canza littafan nasu ba littafan ne asali ba kowa sai ya bace kuma ya inkarin wani. wannan qatil yahudu shine abin nan kaga yahudu ismu jinsi ne nasara ismu jinsi ne dukkan su kuma jam'i ne bi ma'ana jam'i suke. da za a ce ayi takarimi ayi mota da khamsa a ce yahudu qalu kaza wa kaza aw nasara qalu kaza wa kaza za a wadi qalu amma cewa qalat an ka ba su sifatar mace guda. abinda dama ake yi in jam'a fi'ili ya gabata kahin fa'ili wanda adda sigar jam'i ana ba su sigar mutum guda. wahidul fi'ila ma'al jama'a qaulihim saran jalisa qala zalimuna da sauran su kaga zalimuna jam'i amma qala mutum guda nabi Muhammad. haka nan in kuma lamirin in kuma jam'in su jinsin din ko kuma jam'in ya zamanto wato an bashi lamiri na namiji ana aikun bashi lamirin mace. wa in tasha'at bazid alaihi ta'a na haushi takaduratu na shitta'a ka ce qalat yahudu ko qalat nasara idan wannan kenan qalat da'ifatu qalat ummatu sai ƙara ba su sigar mace guda don mace tana ma'ana al'umma don take haihuwar jama'a. Allah ya ce kadhalika haka nan dai kama qala haula kamar da wannan sun ka faɗa sun ka kare junansu qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim
wa'annan da ba su da ilimi jahilai su kuma mushrikan larabawa kenan su ma sun faɗa irin wanga zancen ba abinda addini in mace bauta kuma ka su kuma kaga nan wurin mushrikan larabawa da ba su da ilimi sai Allah ce qala ladhi la ya'lamuna yahudu da sar Allah ya ce musu ahlul kitabi don suna da ilimi kenan ko da addini ya bambanta ka da mutum kada kai inkari ilimin da an gare shi adalci da bai yahude da nasara da mushriki na jahiliya duk kahirai ne amma Allah subhanahu wa ta'ala na ba kowa tatalki ne wanda dace da shi su waɗanda ahlul kitabi ne suna da ilimi waɗanda jahilai ne allazi la alamuna ba su da ilimi Allah ba su siffar su don haka ku jahilai masu ilimi suna jaya tsakanin su sun karfe juna su ba su ce kai duk ƙarya ma su kai shikenan haka ne ko kaga ko yanzu zaka iske malamai suna muhawara ta ilimi zaka ga wani jahili ya sa baki ne kai malamin akwai hasada wai malamai ba su zana lafiya sai sun soki juna wai shi ya dauka wai suka juna ce akai saboda hauka an gane shi ba aya ba hadisi ya ji kuma ana walwala maganar juna don haka wai suka ci akai to mu dai ba mu soki malamai Allah ku hada kanku mu abu guda kuke mu in kuna suka juna ku to mu kama ina ka kama kana kana kama sai ka gane da gaskiya in ba kama ka kama banza an gane